barkanku da shigowa wannan tasha tamu ta M Hausa TV1. Ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin gane ma idonka gaskiya abin da ya faru a wannan shiri na labari na Season 8 Episode 12, wato ƙayataccen shirin da kuke bibiya kuke kallo duk sati, shirin da babu fim ɗin da ya kai shi a wannan lokaci. Shiri ne mai ɗaukar sama da mutum miliyan 1 mabiya masu kallo duk satin duniya. Mutane da dama suna ƙorafi kan cewa wato babban darakta Aminu Saira ya fidda Maryam daga cikin wannan shiri. To, shi dai wannan shiri da kuke kallo ba wai sadda kuke kallon shi ake yin shi ba, a'a. Ana haska shi ne bayan an gama ɗauka, an gama gyarawa, an gama tantancewa, sannan a ɗora ku kalla. Wasu na cewa Aminu Saira babban darakta ya cire Maryam daga cikin shirin Labarina. Ko da a ce ya cire Maryam, amma duk aikin da aka yi da ita ba fa za a dakatar da shi ba, face an gama ɗora maku. Kun kalli cikakken wannan bidiyo, kun kalli cakwakiyar da ke ciki, don haka kar kai tunanin don an fidda wani daga cikin Labarina ka ce wai Labarina zai ɓace ko kuma a'a zan daina kallo ta dalilin an fidda wane ko wance, a'a ba haka ba ne. Maryam dai tana nan kuma da ita za a ci gaba da cakusawa insha Allahu har ƙarshen wannan season da kuma ma sabon season da za a shiga. Kuma ina muku albishir da cewa an dawo labarin wato Al'amin da matar shi. Duk labarin da yake an gama, yanzu cakwakiya za ta fara. Yanzu ma za a fara sabuwar cakwakiya wadda ta fi wannan. Don Aminu Saira ya ce ba a ma fara ba. Yanzu ne aka sa ƙafa. In dai kana biye da Saira Movie, to za ka gane cewa lalle yanzu ne aka fara, domin kuwa Labarina yanzu ya sa ƙafa. Ku dai kawai ku ci gaba da bibiyan mu domin sanar da ku halin da ake ciki game da duk wasu fina-finai da ake ɗorawa ko kuma ake yi wanda ake dakatarwa ko kuma aka tai hutu ba a dawowa. In dai kana tare da mu, za ka samu bayanai ingantattu a tattare da mu. Ku yi mana subscribing a M Hausa TV1 idan wannan shi ne zuwanka na farko. Idan kuma ba shi ba ne zuwanka na farko, kai mana liking ko kuma ka yi mu comment. In Allah yadda za mu ci gaba da kawo maku sabbin labarai da kuma bidiyon waƙoƙi, kai har ma da fina-finai. Kuma ina mai sanar da ku cewa shahararren fim ɗin nan na 'yar mai gari yana nan zuwa a kan wannan tasha tamu ta M Hausa TV, insha Allahu nan ba da daɗewa ba. Na gode, M Hausa TV 1.